Hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta bayyana tono ta almundahana a kan filaye ta tsabar kuɗi sama da naira biliyan 20. A cewar shugaban hukumar Barista Muhi Magajiri Mangado yayin tattaunawa da manema labarai a Alhamis ɗin nan. A yanzu haka dai akwai mutum 15 ciki har da wani magatakardar kotu a nan Kano da kuma wasu jami'ai daga ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Kano su 3. Waɗanda hukumar ta zargin da su ne ake haɗa kai wajen zaluntar al'umma. Ya kuma ƙara da cewa wanda ake zargin na farko ya yi yunƙurin bawa jami'an tsaro cin hancin naira miliyan 2 domin dai su ƙyale shi, amma dai a cewarsa jami'an suka yi ta maza wajen watsi da haka. Ya kuma yaba wa alƙaliyar alƙalai ta jihar Kano Justice Dija Abdu Aboki wajen haɗin kan da take ba hukumar domin dai ganin cewa masu cin hanci da rashawa ba su samu gindin zama ba a jihar Kano. Ya ƙara da cewa masu wannan almundahana yadda suke da hanyoyi iri-iri a jihar Kano wajen zaluntar jama'a. Yayin zanta da manema labaran shugaban hukumar ya kuma nuna wasu hujjoji da suka haɗar da takardu waɗanda aka rubuta wanda kuma ƙarshe ta tabbata na bogi ne da kuma tsabar kuɗaɗe sama da naira miliyan 2 waɗanda aka ce an yi yunkurin bawa jami'an hukumar DSS ne cin hanci domin dai su haƙura su ƙyale wannan magana, amma dai saboda jajircewa wajen ganin cewa sun yi aiki yadda ya kamata ba su ma saurari wannan al'amari ba. Haka zalika ita ma babbar kotun jiha ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta saka ranar 13 ga watan Afrilu mai zuwa domin dai ci gaba da ƙarar tuhume-tuhume 7 da gwamnatin Kano ke yi wa tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A zaman kotun na yau dai, lauyan wanda ake ƙara ya shaida wa kotun cewa a shirye suke domin dai sauraron martanin masu ƙara wato ɓangaren gwamnatin Kano akan neman da suka yi ta ranar 15 ga watan Fabrairu. Sai dai ɓangaren waɗanda ake ƙarar sun shaida cewa ba a shirye suke ba, suna dai nema kotun da ta ba su lokaci ne. Abin da nake so, ina son mai girma Muhi Magajiri. Ba wani girma a ji girma. Me yau muhuyin da ka faɗa shi muhuyin da ka rika faɗa yi wa ɗaya mun gadan. Ya bani dama za mu gana da shi. Nawa za ka bani? Na taɓa ka kuɗi. Ba ka ce akwai abin nan ba? Akwai a to ba ka faɗa ba? Akwai magana, akwai wata sabuwar magana da su? Ban taɓa ba ka. To yanzu so kake lalle ka gama da ni ba tare da 'yan sanda ba? Alfarma nake. Ba tare da 'yan sanda kake so ka gama da ni da kai za ka gama da ni? Alfarma dai nake ne. Na yadda zan iya gana da kai amma so nake in tabbatar da cewa shin ni kadai kake so gane ko da mutum ko mazauni da director operation kadai nake so. To kuma kace ka dauki daloli ka bani ko ka yi da cewa yan sanda su caje ka tukuna kafin ka gama dama ai sun caje ka ai dama ko kula mutum sai an caje ka sai dama zan ce to zan baka dama ka gane to nagode amma sai da mutum Allah sa dakunan da ka kama a forestry guda nawa ne? Da waye ka kama na? Da wannan Muhammad Sharfati. To da kuma? Da ni. Oke da naka? Sunan waye Muhammadu? Muhammad Sharfati ai shine wanda yake gyara a gidansa. A ya sunan ɗanka babban ɗan. Muhammadu ne shi. Shi ma wannan ana kiransa Muhammadu. To shi yana ina Muhammadu ɗan? Wallahi tun da ba zama na gaya maka ni ba wani. Da ka fito ba ka gan shi ba? Ban taɓa sa ido na akan sa. Tsakaninka da Allah kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam faɗa jiya a rediyo gaskiya ka faɗa kuma ni na faɗa abin da ka faɗa ina wannan gurin idan ka ba ni naira 10 na karɓa ko ka ba wani wanda na sani na kyale Allah ya sa ni nutsu a jahannama da koshi na ji tausayin ka na kai ka kayi auren yarka na ji tausayin ka kayi mun alƙawari ka ce akwai babaka harshen ta ya zazzan kwaji babaka ta yi shekara 60 da ko kwana nawa shekara da mutuwa aka zo ga mana ka je ka gudu kuma ka ce ni ne in za ka gudu in za ka gudu ta ce maka babaka to shi kenan. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano ƙarƙashin jagorancin barista Muhi Magajiri Mangado ta ƙaryata kalaman da wani mutum mai suna Suleiman Aliyu ya yi na zarginsa da mallakawa kansa filaye da gidaje haɗi da kadarori ba bisa ƙa'ida ba. Cikin wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen yaɗa labarai, Malam Suleiman Aliyu ya zargi hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta anti-corruption da cin zarafinsa, abinda hukumar ta ce babu gaskiya a ciki a wancan zargi, kamar yadda za ku gani a wannan faifan bidiyon da aka fara zaman farko shi da lauyansa. ka kuma ga kace masa wanne ne wannan
ni kawai I want to believe cewa ka san wani ai ka san wannan kes din idan ka dubi idan ya ci ne ga mu da shi waye so suka haɗa mu da jami'ai a Banfai na SID muka je aka yi abin da aka yi, Allah ya sa aka same shi. Bayan an same shi washe gari SID suka kira mu cewa an ba da belinsa amma sati za a kawo kuɗi mu dawo mu karɓa. To tun daga wannan lokacin gaskiya abin mamaki shine bayan sati ɗaya mu muna jiran a kira mu karɓi kuɗi, ina ofis ɗina sai aka kira ni aka gaya min cewa gashi an kawo min sammaci an yi ƙarata, wanda ya je ya kai ni kotu, akwai kwafi ɗin kotun. Kuma abin da zai baka mamaki shine kotun da ta mallaka masa wannan kotun ita ya ɗauki ne ya kuma kai ni ƙara na cewa na sa an kama shi ya kwana a Banfai, a ƙarshe ma yana claiming na biya shi miliyan 10 saboda wannan kamun da ne masa. So shine na dona tabbatarwa da wannan hukuma mai albarka korafi na, ni ma na faɗi abin da yake faruwa da kuma jita-jita da muke ji na mutane na comment da muka gani ba ya adal. Wannan magana gaskiya ce. Sunana Ibrahim Isa Ahmed, ni mazaunin Nasiriya ne can a ɗan tsinke a nan ƙaramar hukumar Tarauni. Me ka ko? So na zo na kawo ƙorafi wannan hukuma mai albarka don a kwato mun haƙƙina, saboda akwai maƙotana da suka ta kamun talla a fili da wasu ji labarin na neman fili, suka ce akwai wani Alhaji Suleiman Aliyu yana da fili ya ce zai siyar. Muka yi magana aka yi ciniki miliyan 5, a lokacin ma ba ni da kuɗi, sai na yi kokari na samu miliyan 2 na basu, aka agreement aka je aka kai ni wajen wani barista Zuntu, yana nan office ɗinsa a Gedi Court Road. Muka je aka yi signing agreement cewar ba da wannan miliyan 2, idan na ba da wannan miliyan 2 bayan wata 3 in zincika sauran sai a sake rubuta agreement. Muka je a gabansa da wannan makotan nan guda biyu, Ustaz da shi Alhaji Suleiman din, da wannan barista da aka rubutu a lokacin ne mai transfer zuwa account ɗinsa na GT Bank, na tura wannan miliyan 2. So bayan wata 3 lokaci yayi aka ta bi na lalle in biya kuɗin nan ba ka ba za a tsayar wani, ni kuma da yake abin na ga ina son sa yana kusa da ni, na zo na nemo kuɗi na cika na basu kuɗi, aka sake wani agreement shi ma duk ina da shi na kawo hukuma. So aka rubuta na tura masa, to takardun da ya bayar gaskiya court judgment ne da kuma police affidavit a cikin takardun, sai kwafi din ita letter of grant din a ciki gaba daya duk na ba da hukuma, yanzu ba su hannuna. So amma magana ta gaskiya a inda bincike zo, bayan na ta bibiyan kes din ma har na fara sarewa daga baya, ikon Allah aka kira ni aka ce an samu shi Suleiman Aliyu. Kamar ranar da aka same shi, ni kuma washe gari na zo don bana nan. Sai kana so ka ce takardun filayen da ya baka duk na jabu ne kenan? Gaskiya na jabu ne. Ya aka ka gane na jabu? Saboda abin da yasa na gane, da bayan an ni da ban gane ba, da aka zo ana bincike sai na ga ashe takardun da aka yi kamar filaye ne ya tara su da yawa. Aka je aka samu court judgment sai aka ce ai din nashi ne, sun yi judgment da sauransu, amma ita ainihin takarda din ba filin ba ma shi, kamar ba sunansa bane, sunan wata mata ne, wata Zara Ugule shine a cikin ainihin letter of grant din. Sannan ko ba wani agreement da ya nuna cewa Zara'u da shi akwai misali ya si wani abu a wajenta. So gaskiya dai daga baya na ga kamar an haɗa baki ne da shi baristan da aka je aka agreement da shi, da kuma shi Suleiman aka cuce ni wannan kuɗi, sai yasa na zo kuma da iko Allah ya sa aka kama shi. Kuma bayan an kama shi, ni da shi ma aka fito min da shi, na gan shi ne mai magana, ya ce a shirye yake a wannan lokacin ma ni ya da min da kuɗi na, yana ta bada haƙuri a lokacin. Sunana Sa'idu Ahmed Usman. Filaye na saya wajen wani Alhaji Aliyu Suleiman Aliyu, mazaunin unguwar Tudun Yola. Na saya filaye hannun shi tun 2021. Na saya filaye hannun shi, so ban taba tsammanin cewa filayen nan fake ba ne. Kimanin nawa ka siya filaye? Kuɗin da na saya filayen about 24,800,000. A nan ɗan tsinke. So on the 15th of December 2023 na fito zan fita unguwa, sai na gan one of the plot da na saya an rubuta anti-corruption waye. Daga can kawai ban zarto ko ina ba, sai na zo nan na kawo complaint na ce gashi abin da ya faru, fili na saya wajen wane kaza, aka ce to shikenan ba dama. It was on the Friday, no on the Thursday ranar ita yau. So aka ce to za a neme ni.
daga nan sai na kirawo shi Alhaji Suleiman Aliyu na ce Alhaji fili kuma da na saya gashi ya ce kai ka rabu da su ai mu yi waye da sauransu na ce a'a na ce wannan fa gwamnati ce fa ya ce ai ya zo ya gan shi abin da shi ya gaya min kenan ya zo ya gan mu yi chairman na anti corruption ya gan shi sun kashe magana ya ba shi miliyan 1 ya ba shi miliyan 1 na ce to shikenan ni kuma inda na yi sakaici ban biyo na sake dawowa ba tun da ya riga ya gaya kuma mutum ne wanda in ya ce maka wane ne sai ka yarda saboda shekarunsa da kalmominsa na baki saboda durkusawa mata ta fa yake har kasa ya gaishe ta kagan ko zalunci ya shiga ciki abubuwan da bawan Allah na ya kai ni filaye da yawa kuma ya cuce ni ya zalunce ni ya cuce ni da kawai sai Allah ya saka mu sunana Usman Dahir baban nan yanzu ya ce guri nasa ne ko ya gobara samtin dai irin wannan ya addabi al'ummar yankin yawwa har makotansa duk ya musu haka dan a cikin wannan 16 ma da akwai na makotansa wajen sun kai 4-5 ma to duk sai ya ce nasa ne sai ya zo da ya ce ya yi gobara muna mu sai ya ce ya zubar da takaddunsa to sai ya zubar da takaddunsa wai sai muka bi muka tsitsinta to so waje nasa ne kotu ta mallaka mai wata kotu ta Nasiru Saminu Mila Road to da na ɗauki lauya a takaice ya bi ya shigar da shari'a to Nasiru Saminu da ya ga mu muke da hujjoji mu muka zo da takaddun mu nuna wa certificate nema sai ya rushe wannan hukunci da ya da na mallaka mai sai ya ce ya dawo mana da fulotanmu kowa ya je ya ci gaba da mu'amala da abin nasa ne babu wata mu'amala da ta shiga kenan ta kuɗi tsakanin ku da shi gaskiya ni ban shiga ba saboda ya turo min wani yaransa da yake turowa a bada wani abu ya turo min har sau 3 ko sau 4 ban saurare su ba suka ce in bada wani abu a cire min fuloti na sai na ce a'a ni na riga ma na ɗauki lauya akwai mutane da yawa da ka sani wanda yawa irin haka akwai wanda yawa da yawa tunda ko a namu ma mu 16 ne to amma wasu saboda ba sa son su za shari'a sai ya zamto cewa suna ba shi wani abu don a cire musu fulotansu. Sai dai kuma ana tsaka da bincike sai ya nemi ya je gida don duba mahaifiyarsa da ya ce ba ta da lafiya a unguwar Tudun Yola bayan da jami'an tsaro suka kai shi ya haure ta katanga ya gudu wanda bayan kwana 2 hukumar ta sake kamo shi kamar yadda za ku gani a wannan faifan bidiyo da barista Muhi Magajiri Mungado ke yin tambihi dangane da wannan kamu. Ka ce mun babarka harshen ta ya zazzabu na ji tausayi saboda ni ma ina da uwa na ce a je a kai ka tsakaninka da Allah na ce maka 5 minutes na ce maka mutanen ka suna cewa na ajiye ka na yadda na ce court order ce gata amma tun da sun ce haka zo mu mai da kai kurkuku da malin nan kai akwai abin da na koyi maka tsakaninka da Allah da Muhammadu Rasulullahi abin da ka faɗa jiya a rediyo gaskiya ka faɗa to na da bidiyon ga shi nake analysis ga interview da ne maka ba wanda ba dauka muka yi ga interview da muka yi maka kuma yanzu ba saka wa jarida su da ka fada da suka saka ga interview da sa maka ji ga ta ga interview ko ba kai bane wannan ba kai bane wannan ba la ka bane wannan a gaban la ka kai to a gaban zan ce maka sai ka indictment din sa sannan bayan nan in baka sani nawa ne yanzu dan ka zo ka ce da ni Nasiru Abdulrahman da shi kuke yi sai na je kotu sai na gabatar da hujja in ban gabatar da hujja ba admission ɗinka ba zai taimake ni ba so na san me nake yi ba jahilci bane na nan gurin kuma ni na faɗa abin da ka faɗa a wannan gurin idan ka ba ni naira 10 na karɓa ko ka ba wani wanda na sani na kyale Allah ya sa ni nutsu a jahannama da koshi na ji tausayin ka na kai ka kayi auren yarka na ji tausayin ka kayi mun alƙawari ka ce akwai babaka harshen ta ya zazzab kwaje babaka ta yi shekara 20 da ko kwana da shekara da mutuwa an zo ga mana ka je ka gudu kuma ka ce ni ne in za ka gudu ta ka ce mun babaka to shi kenan idan yanzu misali zan sake ka a gidan na sake ka akwai wanda ya sai ce da ni me yasa sake ka to sai na aka da yan sanda 10 sun tafi kada ba kai you are not smart bai kamata ba su kawo gaba da ba kamata ya ce sun je aikin dan sandan su ba ruwa na look
doka muke yi ba da wani personal grudges tsakanin da kai wallahi ba abin da kai mu zaman da kai na yi kuɗi gwamnati ke bani masu ciwo to aiki nake yi so ba da wani personal ke ban zanka ba babu dalilin da ya haɗa da kai aiki na nake wai na ce kana magana cewa wai na ce kai dajin high court judges high court judges sun baka sani ba na san su duk suna da kusanci da ni duk suna da kusanci da ni Justice Jamilu bai baka ba Justice Jamilu bai baka oda ba to Justice Jamilu ka san ya muke da shi aikin su suke yi kuma ni na sani ba su kai mun ƙarya ba kaje kana mishari idan ne tuba abin da zai taimake ka. A yanzu dai wanda ake zargi Malam Suleiman Aliyu yana hannun hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano Anti-Corruption ƙarƙashin jagorancin barista Muhimma Gajiri Mun Gado kuma ana ci gaba da bincike.